Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A yau muna tare da fitacciyar matashiya wadda ta yi suna a duniyar TikTok. Assalamu alaikum, muna miki barka da zuwa Kogo Show. Barka. Da farko masu kallo za su so ki gabatar musu da kanki. Sunana Suwaiba Abdullahi mai Kano, amma an fi sani na da Subbi yar Zamfara. A matsayin ki na fitacciyar matashiya wadda ta yi suna a duniyar TikTok, shi ya kike tafiyar da rayuwarki? Gaskiya alhamdulillah ina tafiyar da rayuwata so simple. Ni ta kowa ce kuma kowa nawa ne. Ina yin kowa. Waje ne da kowa ke kokarin ya gina kansa. Shin ya Subbi yar Zamfara ta gina kanta da har mutane idan suka ganta a hanya za su iya gane ta? Kamar yadda na kafa kaina gaskiya ina rayuwata so simple, bana faɗa da kowa, bana shiga rigima. Ina posting ɗina, ina bidiyoyana na Zamfarawa na ƙara min ƙarfin gwiwa cewa suna so a ga 'yan Zamfara na bidiyoya da kyau. Kowa ya san Zamfarawa muna game da bidiyoyin TikTok muna ƙasa gaskiya, amma sanadiyar haka nan ne da sun ga ƙara min gwiwa sai ni kafa kaina gaskiya yanzu alhamdulillah sai godiya. TikTok waje ne da mutane ke ganin duk wata mace mai kamun kai bai kamata ana ganin ta a TikTok ba. Me za ki ce dangance da haka? Gaskiya haka ne. Muna samun kalubale dangance da wannan ga mutane waɗanda muka postin suna gani sannan ga gida ma gaskiya akwai wannan kalubalen, suna ganin irin bari manya ma suna ganin irin in kayi postin irin kana postin din kanka ga TikTok iskanci ne ko dai wani abu, kuma ba na bane, postin ne normal ne, ba ganka kayi shiga banza ba ko dai wani abu haka, amma kana za ka yi postin ka zo ka kura a duka ka yi postin kawai ka ji wani ya ce maka dan iska ko lalatacce. Kamar irin jiya na yi postin wani ya ce wai in guji makomata wuta, kaga ba a san maci tuwo ba sosai sai miya ta ƙare. Haka ne. Ya kike kallon kanki nan da shekara ɗaya a kafar sadarwa ta TikTok? Gaskiya ina sa ran nan da shekara ɗaya gaskiya komai ya canza. Kamar me gida me kenan ba? Na samu wasu miliyoyin kuɗi. Ya Allah. Na canza waya. Na gina gidanmu da mamata, kai ba ma komai ba ko mamata. Na mata duk abin da ta kasu. Su Allah cika mu. Kafin aure ya zo. Allah cika mu. In kuma ya zo muna can. Allah ya cika mu. Allah kawo mu albarka. Amin ya Allah. Shin za ki iya auren namiji dan TikTok? Zan iya mana. Shin za mu iya sanin wane ne wannan dan baiwar? Sunan shi Abdul. Ana yawan gayyatar mata 'yan TikTok an so iPhone 16, 17 abin da ya sama zuwa Abuja. Shin kin taɓa samun wannan gayyatar? Babban magana. Gaskiya ban taɓa samun ba, asali ma ban san wani ɗan Abuja ba wanda zai iya gayyata ta in je na an so iPhone, amma dai nan ga kila zan iya in sani saboda gaskiya ina son iPhone 16 gaskiya. Shin Subbi ko ya taɓa samun wani alheri a kafar sadarwa ta TikTok wanda ba za ta taɓa mantawa da shi ba? Gaskiya alhamdulillah TikTok wanda bai san ana samun kuɗi ga TikTok ba to yanzu ya sani ana samun kuɗi ga TikTok, kuma wai ba wai ga namiji ba. Za a yi giftin ɗinki, za ki yi giftin, za ki yi ta level 0 don Zamfara akwai wanda an level 0 da dama wanda ba su san abin da ake ciki ba. Za ki yi ta level 0, za ki samu dalolin ki je ki canza ki yi lalura da kika so. Gaskiya alhamdulillah ga waya na canza da kuɗin TikTok da nika juyawa ina canza dala same su. So masha Allah. Wata shawara za ki iya ba wa mata masu son fara TikTok? Gaskiya shawarar da zan maku an kun shigo ku yi taka tsantsan. Akwai 'yan balaja, akwai samari masu biyar ki DM su zo su nuna miki su wasu shagu ne, nan ko ba shi bane. Aje a miki ra'ayi a lalata miki rayuwa gaban zagayoyi. Kawai ki tsaya ki abin da ya kawo ki Sosai. kawai ki tsaya ki abin da ya kawo ki. Ba za a ce wai mazan su ne iska ba, matan ma akwai 'yan iska, amma kawai ki zama irin ke irin abin da ya kai ki. Yawwa abin da ya kai ki ba shacanci ba. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai wani sati idan Allah ya kai mu. Kada ku manta da muna subscribing a YouTube channel mu mai suna Kogo Talk Show. Mun gode.